ka ji fa shi yasa mahaifiyarka ko ka dauka ba malama bace wallahi dan kuskuren da mutane suke kenan ka je kai ta ba malamai miliyoyi ai maka addu'a malami ya fesa turare ya kwance shi kawai ya manta da kai ga mahaifiyarka tsohuwa baiwar Allah halal take ci ga darajar ita ta haife ka da zaran ta ce Allah ka albarkaci ɗana Allah ka azurta shi Allah ka biya mai bukata duk abin da ta faɗa kamar yankan reza Allahu akbar wallahi jama'a duk wanda mahaifan shi suka rasu wallahi yayi kuka ka rasa manyan masoya duk wanda zaka haɗu da shi a duniya wallahi ba masoyinka bane kamar su ba ka da masoyi duk duniya wallahi kamar mahaifiyarka sai dai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tun aka ce mahaifiyarka ta mutu ko wallahi ka tafka asarar da yake wallahi babu wata bayanta saboda duk al'amuran nan da suka rikice maka yanzu in ka iya rubuta su kaf je ka zauna gaban mahaifiyarka ka ce inna akwai matsala kaza ta ne tana cewa Allah ka yaye mai matsala ta biyu kaza ta ce Allah ka fishe shi matsala ta uku kaza Allah ka biya mai bukata wallahi ta isar ba sai ta yi kul wallahu kafa uku ba kana ga uwar Juraiju kadai cewa ta Allah ka fishe shi